Tofa wata sabuwa a karan farko abinda Alinu ya wa Adam A Zango lalle wannan abu ya dauki hankulan mutane sosai matuka. Bayan hatsarin da Adam A Zango ya samu a wannan satin wanda mutane suke ta faman cece kuci akan wannan abu, wasu suna cewa Allah ya bashi lafiya, wasu suna ta faman complaint din cewa tabbas ba fa iya Adam A Zango bane ba ya azan a cikin wannan motar, akwai ragowar manyan mutane wanda su ma sun jikata amma ba a ta su. Masu kallon mu da masu mu dai ya kamata a kusance da mu a cikin wannan bidiyo tun da farko zuwa ƙarshe domin ku ji wannan lamari ke wakana, don ku tabbasa yanzu haka abinda Alinu ya wa Adam A Zango lalle abin a jajanta mai ne, kuma tabbas abu ne wanda ya dauki hankulan mutane su sumika, wanda tabbas a cikin gabaki ɗaya ma Kano da gabaki ɗaya babu wanda ya zaton Alinu zai iya yi wa Adam A Zango wannan kyauta, wanda tabbas ta dauki hankulan mutane su matuka. Kuma kamar yadda wasu ke bayyana cewa tabbas kulawar da Alinu ya ba wa Adam A Zango bayan wannan ciwon da ya samu, mutane sun yi mamaki matuka. Masu kallon mu da masu ranmu dai barkan mu da warhaka, kuma barkan mu da jimirin ta kasancewa da ku a cikin wannan kafata mai albarka tashar Hausa 24 TV. Da farko dai idan wannan ya kasance shigarka cikin wannan kafata mai albarka, ga muna ga minukunka da karka manta da ka daure ka dangwala mana alamar subscribing da kuma dangwala mana alamar kararrawa, domin hakan sai zai baka damar samun sabbin ingantattun labaran namu da dumin su da sararin mun dora. Bayan Adam A Zango ya samu wannan mummunan hatsari wanda ya samu ciwuka a kansa da kuma kafarsa, wanda suke bayyana cewa tabbas banda ubangiji yayi da ƙara kwanansa kafa, da tabbas Adam A Zango zai iya rasa ransa, don ko tabbas Adam A Zango ya jikkata, ya ji ciwo sosai a kansa musamman ma kafarsa, don ko wasu suna bayyana cewa tabbas kafar Adam A Zango za a iya yanke ta, amma gashi aiki ya riga da yayi kyau. Duk da dai Alinu ya iya bakin kokarinsa domin ya ga an ceto Adam A Zango daga wannan ciwo da kuma wannan jikkata da ya shiga, wanda umma kuma ta ba tun shekara ta 2025 za ku ga tabbas Adam A Zango suna ta fama rigingimu da kuma rikici da Adam A Zango da Alinu, wanda a yanzu haka bayan wannan ciwo da Adam A Zango ya ji, za ku ji yanda Alinu yake nuna wa Adam A Zango kula ta abokantaka, wanda umma kuma ta ba tun shekara ta 2015 Adam A Zango da Alinu abokan juna ne na kud da kud, na abin alkwatance da su, kamar yadda muka gani a cikin wannan bidiyo namu. Lallai yanzu haka ko me Alinu ya bawa kyauta a gurin Adam A Zango, kamar da suke bayyana cewa tabbas Alinu ya bawa Adam A Zango kyautar mota da kuma wasu makudan kuɗaɗe, wanda tabbas ya kamata da kusance da mu a cikin wannan kafata mai albarka domin ku ji ƙarin wannan bayani a yanzu haka. Ai maka kashin labarin namu dai.